Ndamur are salamu alaikum barkamu da taka sadai tama da waya ta kawai gana wai so duka gabaki da kile baslai dakane da kirta wula channel ga kana tambuna margi dambuwa tv channel youtube channel ganjare channel na farko na ka tambuda tun margi ko kuma kan margi tambuna na ta dinga sina daga komi miyaye gabaki da tun margi sa'annan channel ga mdan bonni kami maface mdan bonni ta kira yanayi yanda ka zaman akwa takar siraganta uri ta palcin jare taka yanayin da ka na'ura zamani a akalar to jadi gabaki daya ga harkar ki tv gan ta wulta krip dakanin da kar ta wula mda fuje hankal ta kira yanayi wato sira ta shafi kwamfuta taka waya taka anihi technology taka dai sira dai ta tafin arabiya ta umbana ce mda ma are baki daya a ta kira mi maface illa ta kira sira ta shambi anihi na'ura dakanin mi taka mi are sira ta shafi wato kwamfuta sira ta shafi waya sira ta shafi yanayin technology wato ni zaman waya gira kira wala ajan ai gan sa hankata ummu da tukan gan ku daga jere kana waya garen amundi ninigi sa hankan da mutuka waya gira a cagan sa'ana kuma ku wala gira wudu kana dakana umdu wata silaka nala ko kuma dakana umdu wata computer ko kuma silaka na tamayan mamaki dan ga jere ne amfani da ruwa sa'annan kuma pin aji kala na ta zuba na zaman kan da aka zakta are gan ku daga jere to mata mito kuma kana har maganuwa a akwakigi insha Allah gira wula sa har na tanan mamaki sa'annan kuma na kitan gabs da kurtugan kita kula ta gajar insha Allah dakarin da kan tanuwa ki kan tafi hankata kar wato anihi computer waya technology ni zaman to domin ka sigaran ka dinga siya laga a talokta ta kamata gare sai ka kasance gare bibiya kigan wato anihi channel gan sa'annan kuma makana inda video film kwa kirje kal wala akwa sa'annan kuma kirje ne alaman lakin sa'annan kuma kirmo subscribing a zakir insha Allah ta dinga sin duk ta kamata alaga amma kafin nan ki anji da sinin sa alain sai nan zuwa dan lokaci kada ku shirye-shirye kwa mata kammalar ruwa amma kan da zaran ka shirye-shirye a kurko insha Allah ya ta sin duk ta kamata amma kafin nan a dan gaggirnige in mulaka kafin zuwa wani lokaci sa'anan dan Allah ta fauna me maka daga wula kigan kwa amma kokori ga su kudi akwa umdin laka ko kuma fon yayi domin kamo subscribing ga su guda ko fon ai ko kuma durin ai ko malan ai ko wayaye biyar just dai indira ta kamata kana ka jadi tika kigan sa'anan kuwa janga yare margi kwa a ya gode shi na lamur gabaki daya ka tambiya na musala kuma da baga sa'anan kuwa ka tambiya bana ci namur murtuka tattafa na dia jani alama subscribing sa'annan kuma ga sharing aka amdin are a kafin nan an ga garnage in mulaka laleko sirawa laleko amida laleko ndarbari sanda kilakli ndarbari barko kilakli ndarbari sanda kilakli ndarbari barko kilakli la kwa wayang la kwa wagi tatra filla kwa wagi tatra la kwa wagi